To, jama'a assalamu alaikum. Wannan strategy ne guda ɗaya wanda zan ba kowa ya je ya practicing ta hanyar amfani da indicator wacce take akan chart ɗinka da kuma wacce take amfani take a ƙasan chart. Wannan indicators ɗin guda biyu za su baka lalle kuɗi idan ka tsaya misali ka gane yanda suke aiki kuma ka tsaya ka yi backtesting ka fahimci me nake nunawa. So amma ba yana nuna maka cewa lalle sai ka samu abin da kake buƙata ba. Matuƙar baka tsaya ka yi backtesting ka yi practicing ka zama comfortable da wannan strategy da zan nuna ba. So baya ɗaya daga cikin darasan da muka yi, kamar bonus ne wanda zan nuna mana yanda take aiki in brief. Ka tabbata ka gwada wannan a demo account ɗinka, ka yi training, ka yi practice before ka yi applying ɗin shi a cikin ainihin live trend ɗinka. Kar ku manta cewa wannan bidiyo darasi ne for educational purpose, wannan broker ya kawo domin mu samu ilimi akan Forex before mu shiga ainihin shi wannan live trading. So zan shiga kan bidiyon kai tsaye kamar yadda kuka sani. Na tabbata cewa bidiyon da ya gabata babu wanda bai san yadda ake applying wannan indicator. Ita ce bolin gaban, wannan kuma ADX kamar yadda kuka ga sunanta a nan. So ADX sai kuma normal default setting ne. To ta ya za a gane ta? So yanzu abin da nake so na nuna mana shine zan canja layin nan kawai, wanda red zan mayar da wannan blue ɗin red ɗin ya zama shine signal line ɗina. An gane wannan green ɗin zan mayar da ita ya zama signal line ɗina saboda da ita kawai za mu yi aiki. So yanzu don haka tunda mun riga mun sani, kowa ya sani wajen F ɗin nan shine inda ake sa indicator. Step na farko shine zan taɓa. Ina taɓawa zan zo sai na danna kanta ita wannan ADX ɗin da ita za mu yi aiki. Ba ruwanmu da bolin gaban, mu bar shi a normal settings ɗinmu. Mun taɓa ADX ɗinmu mun ajiye. To wanne muke buƙata? Wannan plus ɗin shi muke buƙata kuma shi za mu taɓa. To mun taɓa ta gashi nan. Mun riga mun taɓa wani layi me za mu, wace kala za mu mayar da ita? Za mu bar ta akan red. To red ɗin nan shine signal line ɗinmu. Sai na danna OK. In na koma baya za ku ga ainihin red ta riga ta canja ta koma red. To wannan red ɗin ita za mu dinga amfani da ita. An gane ai. Step na farko kenan. So wa'annan ragowar su kuma bari in canja musu kala su ma sai domin mu gane. Misali gashi nan zan mayar da wannan ko kuma misali wannan bari in mayar da ita fara. Wannan ma in mayar da ita fara domin ku ga ita kaɗai ce ta rage. So za ku ga yanzu din na mayar da su wannan ainihin ita kaɗai ce ta riga ta rage. So gashi nan abin kowa ya riga ya gani, muna ganin me na riga na yi. So yanzu chart ɗina gashi nan ya bayyana, komai ya riga ya fito kuma kowa ya riga ya san me na riga na yi. So abu na farko da za ka fara yi shine a tsaya a saurara. Abu na farko da za ka fara yi shine za ka yi la'akari da abubuwa guda biyu. Za ka nemi inda kasuwa take trending. For example, kowa ya san trending market. Lokacin da kasuwa take making lower high da lower low, lower high, lower low, tana downtrend kenan. An gane ai. So don haka wannan zone ɗin kasuwa tana mana downtrend. To yaya za mu yi? Step na farko mun gano cewa kasuwa tana trending. So abin da kawai za ka yi shine za ka zo sai ka taɓa daga ina kasuwa ka ta fara lower high, sai ka saka ainihin horizontal line ɗinka. Gashi nan. Kun gani? Kun ga signal line inda ya bamu sell. To don haka daga nan kasuwa ta fara sell. Sannan kuma in kuka kula za ku ga muna da confluence, ya je ya taɓa me? Ya taɓa bolin gaban, upper band na bolin gaban. An gane? So a cikinsa sai mu duba ina lower high na farkon mu, a ina aka samu lower high. Wannan lower high ne. Sai mu je mu duba mu gani yayi daidai da inda wannan signal line ɗin namu ya motsa. Sai mu gani yes, in yayi daidai, step na biyu kenan. Shin ya taɓa ƙasan bolin gaban? In ya taɓa sai mu executing trade. To bari mu ƙara saka layi. Sai mu zama mu gani. Abu a hankali, abun ba shi da wahala. Gashi nan sai mu zo mu saka. Kun gani? Boom. Gashi nan. Kun gani inda ya juya? Gashi nan daidai wannan candle ɗin na buying, inda aka yi buying shi yake nuna cewa kasuwa ta yi ɗan ƙarami, ta yi retracement pullback kenan. Gashi nan ta dawo ta ɗauka. Kun gani? So sai ka ƙara komawa. Kaga kun ga muna da sell kenan. Mun samu sell na farko. Gashi nan mun yi selling na farko kan daidai layin za ka duba. Gashi nan. Shi kuma in kuka kula tana lower high ne, tana making lower low. Tana lower high, tana making lower low. Sorry, bari zoom in ɗin shi. Sorry. Bari in cire shi in sa wani saboda kai ya bata mana lokaci. Sai yanzu in zaɓa horizontal line ɗina, sai na koma, sai na je gurin da nake so na sa shi. Gashi nan wannan ɗan motsin da aka yi. Gashi nan
kun gani yana nuna cewa gashi nan, bari in yi zooming don ku gani. Kun gani inda kasuwar gashi nan daga wannan kun gani ta yi menene impulsive sai ta correction, gashi nan pullback kenan. So shi ne ta taho impulsive correction, so yana nuna cewa nan zaka shiga selling kenan. So abinda zaka yi, nawa zaka yi targeting, in ka ga dama zaka iya targeting, in ka koma lower time frame anan sai kai targeting jikin wannan band din, an gane ai, next band shine target ɗinka. So wannan kenan. So bari mu ƙara komawa mu ƙara duba wani motsin again. Kar mu manta cewa downtrend plus pull. To in kuka kula akwai inda za ku ga a ƙasan bolin gaban ake ta tafiya. To duk lokacin da kuma ya koma ya taɓa saman, shi ma nan confluence ne, sai ka ƙara zuwa ka duba shin an wuce wannan ko ba a wuce shi ba. Idan an wuce wannan to yana nuna cewa za ta iya canja direction. Idan ba ta wuce ba still yana daidai range ɗin, so ba matsala ba ne, za ka iya binta, shi ma high probability. Sai mu ƙara dubawa. So kun ga mun samu wancan, sai mu ƙara dubawa. To wannan impulsive muna da wani pullback ɗin, gashi, sai mu ƙara duba, sai mu zo sai mu ƙara saka horizontal line ɗinmu. Dan ka sa horizontal line ɗinka, shi ka zo ka sa horizontal line ɗinka daga inda ya juya. Sorry, saboda indicators ɗin guda biyu sun ɗan yi nauyi, shi yasa kuke gani wani lokacin yana dan makalewa. Kun gani ga horizontal line ɗinmu, kun gani gashi nan. Kun ga yanzu muna da buy guda nawa kenan, gashi nan an yi buy ya dawo ya yo ƙasa. So shi ma da ya zo sai kafin ya yi ƙasan sai ya ƙara baka wani, ya ƙara zuwa, ya saboda menene sai ya taɓa upper band. So wannan shi yake baka movement mai ƙarfi, sai ka shigo hannun gurin, gashi nan corrective. So gashi nan sai ka ƙara dawowa. Kun gani ya bamu selling opportunity. So sai mu ƙara saka next ɗinmu, gashi nan sai mu zo mu ƙara sa next line ɗinmu. Da kaga an yi haka kasuwa ta zo, to inda kawai zaka jira da yayi correction sai ka jira ya je ya taba wannan line. Da kasuwa ta fara ta juya sai ka jira ya taba line band, upper band ko kuma middle band, tsakiyar layin tsakiya ko layin sama, duk wanda ya taba zaka iya shiga. An gane stop loss ɗinka a saman layin, target ɗinka ƙasa ko tsakiya, amma ƙasa shine high probability. So don haka yanzu za mu ƙara saka wani line mu gani. Na san dai insha Allahu in mutum ya je ya gwada yanda kuke gani, gashi nan tare da ku muke yi, kuma wannan shine. So za ka zo kai kuma za ku iya haɗa shi a kowane higher time frame ne. Gashi nan ga inda aka motsa, kun gani da inda kaga za ka ga bayan, za ku ga a kan daidai yana zuwa inda aka yi motsin nan, za ku ga ainihin candle ne na buy. So da an yi wannan buy ɗin sai ka zo a nan saman candle ɗin ka sa sell order ɗinka, zai zo ya taɓa nan gurin. Kar ku manta fa sai an yi wannan candle ɗin an riga an wuce. Next candle da za a yi sai ka zo ka sa order ɗinka a jikin middle line, stop loss ɗinka a sama, sai ka zo kai targeting. An gane gashi nan, kun gani. So gashi nan mun tafi. So kasuwa ta yi ƙasa, ta bamu abin da zamu bamu. So a nan kun ga da za ta tafi sai da ta zo sai ta taɓa layin upper band. So in kuka kula sai mu zo mu danna mu gani. Shi nan saboda menene muke neman selling opportunity, saboda kasuwar downtrend take. Gashi nan in kuka kula, gashi nan kun gani gashi nan ta taba nan daidai yake da upper band, selling opportunity, stop loss a sama, target layin ka na lower band. An gane. To in kuka bi duk za ku gani gashi nan kowanne ya riga ya tafi. So ga wani nan still shi ma bari in ƙara baya mana da nan gurin da nan, kun gani nan da nan middle band, target, kun gani. So bari mu sa line din mu shi ma, shi nan da mu koma, kun gani lower band, shi nan. To tunda bayan muke ba ruwan mu da uku, gashi nan inda ya taba, kun gani corrective, sell, target, kun gani shi nan sell, target. Mun zo an yi hitting target din mu, ya ƙara bamu wani sell, sa layin mu ya taba, yes ya taba target, ya taba, yes ya taba target. To wannan shine. So a je ai practicing, ka nemi step na farko na gaya mana, za ka nemi inda kasuwa take ainihin uptrend take ko downtrend. An gane. Bari in bamu misalin na downtrend, yau shi na uptrend shi ma gashi nan kun ga wannan kasuwa tana uptrend kenan, saboda tana making low da high, sannan tana higher high tana higher low. Kun ga low ɗinka ga high ɗinka, ga higher high ga higher low. So abin da zan ba mutum da na riga na nuna mana kawai shine in kuka kula za ku ga
nan gurin da ta zo ta taba daidai yake da wannan middle line din in ka jawo zaka gan shi gashi nan middle line din nan. So kun ga kenan anan muna da buy target din mu nan kenan, an gane. Sannan nan ma in ka dawo zaka ga muna da buy gashi nan ya taba, in ka zo zaka gan shi yayi daidai da wannan target din mu gashi nan jikin ban, an gane ai. So wannan shine yanda ake ganowa. So kowa sai ya je practicing, idan ka ga ya maka to akwai combination na indicators kala-kala waɗanda duk za su zo. So sai a je a gwada, idan ka ga ya ma sauki kuma zaka iya bin sa. So idan bai ma ba ka kasance da wannan channel, akwai training kala-kala da za su zo waɗanda za su baka dama ka samu in Allah ya in ka tsaya ka mai da hankali. So kar ku manta kuna tare da Awwal Ali Umar a ƙarƙashin wannan broker mai suna EXCO broker, kuma broker ne wanda yake kawo muku ainihin darsa kala-kala domin ku amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.